الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى قال وحدثني عن مالك قد قرأنا هذا الحديث بالأمس فلم يبق إلا أن نشرح بعض الكلمات فيه اللهم يقول في الليل من ذا الله صلى الله عليه وسلم إن يتاشي أتكين داري كافين يصلى قا أبو بوان ديكي فتا وإنسك المؤمني ما سحسكي ما سحسك كإيماني ما سكار توهيدي لإيماني من ذا الله ديكي في أي حال التاكين وكما ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر أفلا أريد أن أكون عبدا شكورا تقا أبو بوان ديكي فتا سبودا mutun kai tawazu'anci game da Allah madaukakin sarki ka nuna kai ba komai bane Allah shine ya isa shike da abin bayarwa shi ake nema gare shi ko wane ne kai abin da ake bukata kenan to sai mu bi kalmomin da ya fada ko qala allahumma lakal hamdu laka alhamdu laka allam madha tufiru huna allam limadha huna لا ما اللهم با لك لك الحمد غودياتا تبتا اغريكا اللام تفيد الملكية او الاختصاص لك الحمد اللام ما تكون للملكية او للاختصاص الله شيكا اي چنچنچيك abu a gode masa saboda me saboda duk abin da ka waye gari kana kallo haka mutu halitta waye halice su shi ya halice rana da wata da ruwa da iska da sama da kasa da duk abin da gani Allah ya halice su kuma ya ba su abin da suke bukata na rayuwa to wanda ake gode ma shine wanda yayi maka daga gare shi daga kanshi shine zaka gode maka yana hawa kan mulki ya zama chairman ko gwamna ko me ya ɗebi dukiyar su a gida ko ya gadan shi da gidan su ya kawo ko dukiyar da ya mallaka yana taimakawa amma dukiyarka ta kasa da hawa yayi dan yayi ma aiki maimakon ya baka kaza ya kula da kaza ya zai bada baburu daya keken dinki daya ai ta godiya ana sawa cikin ba ran da zamu ta zama wa mutane fa ba ran da zamu ta sai sa dole a zawar cikin jahilci din nan waye ta hawa mulki ya ɗebi dukiyar sa yace gashi a ba talaka ko zakka ko taimako da kai da shi duka a cikin wannan ajihun kuke ce in yafi kowa kudi a duniyar nan wannan ajihun guda daya da kai da shi kuke ce a ciki to waye fi karfi a wajen ɗebi dukiyar ya fi ka karfi shi zai fi ka samu tuntuni mun faɗa cewa ko abu ko almajirinka ne ko abokinka ne ko ɗan uwanka ne ko wani mai mulki ne ko wane ne in ka cancanci ya baka naira 1000 sai ka naira 500 ko 300 ya baka ya bayar ko bai bayar ba amma kaskantar da kai yayi ma kaskanci firashinka kenan a wajen shi farashinka kenan a wajen shi me yasa da ba wajen kai je ba wajen mai tsubu ya je ko matsafi me zai bayar ashe ba farashin ku dai bane ba an fahimta to wanda Allah shine ya cancanci alhamdulillahi rabbil alamin allam tufidul ikhtisas wal mulkiya allahumma laka alhamdu kai ka cancanci kai kadai a gode maka a yabe ka a gode maka saboda me saboda kai anta nurus samawati wal ardi kai ne munawwar nurus samawati wal ardi allahu nurus samawati wal ardi ay munawwirus samawati wal ardi kai ne ke haskaka sama da kasa sammai da kasa kai ke haskaka su
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين haske guda biyu alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya kauce musu yana cikin duhu kenan hayya hadu da Allah Allah ya sa kasan su garin su ba kasan turai ba Allah ya sa duk kasashe su haske ne na wutar lantarki na rana da komai wallahi cikin duhu suke tun daga ran da aka ce ya ayyuhal muddassir ya ayyuhal muzammil qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wallahi duk wanda ya kauce ba hanyar manzon Allah ya gama yawo kenan ya tafi kenan har abada ko cikin ko menene ko kai da iyalanka a cikin gida abinda ake so kenan in akwai wanda ya isa ya nuna fushi da nuna isa da tsawa da menene manzon Allah ya shige wannan amma yake mu'amala da iyalansa inda zai bada hakuri ya bada hakuri inda zai bayani ya bayani inda zai fushi ya fushi to ina ake fushi in aka ga tayi sun yi sakaci wajen ibada wajen addini yanzu kuwa fa in ka ka bata ranka an bata maka kenan yasa ba za ka taba samun lafiya ba har abada sai ka shekara 100 kana wannan wahala sannan daga baya ka zo ka ga ai ashe ga hanya ma ni na ja maka yana wayannan duka baki masu kunfan baki da masu tsawa da masu surutu da masu nuna isa wallahi duk an yi agaji ko ba gaji ba eh ya wannan bangaren ba sa magana za a gaji ko ba za a gaji ba za a gaji karamin misali ake buga wa mutum yar wasu ce ka je ka dauko ta aiko shine bata isa ba ita ta haifa maka ya da ta girma kafin ta gaba makaranta kana tara asusu da zaka aurar da ita asusu da kake tara din mana kafin lokacin aurar da kai akwai kudi da yawa ina mana akwai kudi da yawa kai me ai hidima da yawa me yayi hidima din a sai mata kaza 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 sa'an nan sai ka gama sai ka kuma Allah ya jarrabe ka wani shi ma zai zo ya aure ta ya tafi to shi ne sai ka kasa banci ko ya kake dariya ba haka bane ba eh haka ne haka ne ya nuna ma yansu gata a kai su turai su yi ta yi karatu a kawo su duk makaranta masu tsada in ta girma gida za ka fata sai ka ne kana Allah Allah ta samu mutumin kirki ya aure ta kai ma ka zama mutumin kirki a kan matarka ka gani ba haka bane ba girgiza kai ne ko haka ne da gaskiya in aka ce ai gyara ka ce to ai sai an gyara tun daga saman su shugaban kasa wannan siyasar da ke duniyan nan duk wanda ka sani a cikin duniyan nan yau rayuwar ta fi karfin shi Allah ko ina yake a duniya saboda an ɗebo kowa ya ɗebo ma kansa abin da ya fi karfin shi kuma ba mafita la malja wa la manja minka illa ilaika ya ayyuhal muddassir ya ayyuhal muzammil tun da aka ce qum fa anzir wa rabbaka fakabbir duk wanda yake dan adam ko aljani wallahi in ba manzo Allah ya bi ba ya shiga wahala hayya gama rayuwarsa wallahi cikin wahala yake cikin duhu yake anta nuru samawati wal ardi ay munawwiruhuma walakal hamdu kuma godiya ta tabbata a gare ka kai ka cancanci kai kadai ka cancanci a gode maka saboda kai ke da abin bayarwa kai kai anta qayyamus samawati wal ard ko ka ce qayyamus samawati wal ard ko ka ce qayyumus samawati wal ard ko ka ce qayyimus samawati wal ard ala salasi lugati kai ne kake tafiyar da al'amarin samai da kasa baki daya kai ke sarrafa su kake juya su الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض دك يا كلو كذا كلي سما رانا تافتو تهزك كدنيا باكي لا أنت بجي رانا تايوان أبو أنجان نمو ما تسبيبات an taba sani wanda ya aka gyara daidai da kwan fitila din nan
fluorescent light da kuma fitila duk wanda ya kera wannan abin an san sunan shi an san tarihi shekara nawa zai kwana uku wata shi wata biyu ya mutu an canza wannan ya fashe wannan an canza an canza wannan haske da ke sama shekara nawa yake yana haskawa yana da spare parts ana kai shi wajen makaniki ana kai shi wajen gyara ba a kai rara ba a kai ta wajen gyara ko haka take tana haskaka maka ta haskaka ma kowa haka iska haka ruwa bukatunka Allah ya dauki shine qayyumus samawati wal ard yana caccanzawa ai ruwa yau ai iska a canza ruwan ya je kaza a canza ruwan ya je kaza sai aka ce tu in aka ce rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf to kuma aka ce kullu yawmin huwa fi sha'an to ina mana huwa kullu yawmin huwa fi sha'an kuma wa qad jaffa al-qalam me Allah ke yi kenan sai malamai suka ce umurun yubdiha wa la yubdiha umurun yubdiha wa la yubdiha ma huwa al-farq bayna yubdiha wa la yubdiha yubdiha ma ma'ana yubdiha lokacin da Allah halicci sama da kasa da duk abin da yake ya halice su sai ya samu komai lokacinsa da zai bayyana lokacinsa da zai fito in lokacin abu bai kai ba ba yadda za a yi ya fito kamar yadda ka sani lokacin ka ya kai aka haife ka aka haife ni aka haife shi haka duk abin da ka sani duniyar nan in lokacin shi kai za a haife shi in lokacin ya kai ko ba shi ake nema ba an je ana neman wani abu shi kaga ai gadu da shi sai a ce ai shikenan ya girci shi ga an samo shi ba shi aka je nema ba shi kuma lokaci rannan lokacin shi da Allah ya sa za a haife shi rannan ya kai rannan kuma sai ya haihu shine an gano shi ya ce an gano kaza an gano kaza an gano kaza to wa'annan al'amura da Allah halicce su ya gama su ne lokacin bayyana kaza ya kai sai Allah ya bayyana da shi lokacin bayyana kaza ya kai Allah ya bayyana da shi lokacin kaza ya kai Allah ya kaza Allah ya canza kaza shine ayyukan da kullu yawmin huwa fi sha'anin shine abubuwan da ake yi wannan ya rayu lokacin mutuwarsa ya kai za a dauke shi wannan yau zai zo duniya wannan zai kaza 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 banda Allah waye ya isa yayi wannan aiki walakal hamdu anta rabbus samawati wal ardi wa man fihinna anta rabbus samawati wal ardi kaine ar-rabbu al-khaliq al-malik ar-raziq al-muhyi al-mumit al-murabbi huwa ar-rabb anta rabbus samawati wal ardi kaine ubangijin samai da kasa wa man fihinna da duk abin da ke ciki kai ka halice su kai kake azurta su kai zaka ba su kai zaka kula da rayuwarsu banda Allah ba wanda ya isa yi wannan rabbus samawati wal ard duk inda ka kai da karfin mulki da ilimi da wadata kasarka kadai tafi karfinka kai kadai ka tafiyar da ita sai wannan ya sa hannu malamai su shiga makarantun jami'o'i su shiga masu kirkire-kirkire su shigo masu kaza kaza ka iya mulkinka ka tafi wani abin ma baka san ina ya fito ba ya akai da shi ba wannan kuma yazo to Allah madaukakin sarki shine yake sarrafa al'amarin bayinsa baki daya shi yasa aka ce rabbu al-malik Allah shike mallakan duk abin da ke sama da kasa da abin da ke ciki tunda shike mallakan su abin da ke sama da kasa ya kunshi mai dan adam aljani da duk abin da ka sani dan adam da aljani da duk abin da ka sani da dabbobi suna bukatar mai su rayu abinci waye ke ba su abinci Kano kadai in aka waye gari da safe zuwa da ruwa kofi nawa aka sha shiga kowane gida da safe zuwa da dare tuwo da aka ci guda nawa ne abincin da aka ci guda nawa ne ruwa da aka sha guda nawa ne kuma jiya haka akai shekarar jiya haka akai gobe ma haka za a yi haka an kama kenan har wannan rayuwarsa ta ga yau arzikin shi ya kare ba zai ci tuwo ba karshen tuwon da ya ci ya kare kenan fa za shi lahira banda Allah waye yake azurta bayinsa shine anta rabbus samawati wal ardi wa man fihinna ay khaliquhum wa malikuhum wa raziquhum wa mudabbiru shu'unihim anta al-haqqu anta alladhi la yajuzu alayhi al-kadhb an mustahil yastahilu allahu al-kadhb anta al-haqqu kaine gaskiya
الحق هو الشيء الثابت الذي لا يتزعزع كيني تبس كيني قسكيا. وقولك الحق فدرك قسكياتي سبو دمي كفتاك فتادة تكا واسيوة فتادة تكا واسيوة يا يا سي الله سي الله. وقولك الحق ميسا saboda abin da Allah ya fada ya zama gaskiya tabbataccen abu. Saboda me? Saboda duk abin da zaka fada kana da matsaloli gaba tsakaninka da wannan abin da ya fada kake fada. Kawo misali ko daya ka fadi magana zan yi muku kaza ba shikenan ba, ba ka fada ba, ko da gaskiya kake a cikin zuciyarka zan yi muku kaza lokaci kaza, kana mallakan kanka zaka kai wannan lokacin? In ka kai wannan lokaci kana mallakan waɗanda za ka yi ma za su kai, da kai da su duk kun kai wannan lokaci kana da tabbas ba za a canza ra'ayinka ba, ba a canza ra'ayinka ba, ka kai sun kai kana da tabbas wannan abin zai samu, kai za ka samar da shi, kana da tabbas? Duk waɗannan baka da tabbas a ciki, shi yasa ba za ka ce komai ba sai ka ce insha Allah. ولا تقولن لشيء اني فاعل ذلك الا ان يشاء الله. saboda gadan gobe ba hannunka yake ba, kai kanka baka mallakar zaka kai gobe, in ka kai gobe kana mallakar zaka kai gobe kana da mulkin, in kana da mulkin kana mallakan kana da lafiya, in waɗannan duk sun samu waɗanda zaka yi ba din kana da iko ka sa su kai gobe, kana mallakan ka tafiyar da ka zartar da abinda ka faɗa ba za a canza ra'ayi ba, kana da ikon abinda kake so din nan ya faru, Allah shi kadai ya kadaita da wannan iko baki shi kadai. Wa wa'duka alhaq, alkawarinka gaskiya ne tabbatacce ne ba sabawa. Saboda me? Kana da iko ka faɗa ka cika, ba abinda zai zo ya hana ka cikawa. Amma duk wani makhluki in ya faɗa, in Allah ya gada ma, in Allah bai gada ma ba kana dai faɗa ne kawai, sai in Allah ya gada ma. Alaysa kadhalik, wa liqa'uka haqqun, haduwa da kai tabbas ne ba makawa. Liqa'uka, haduwa da Allah madaukakin sarki yaushe kenan? Ranar lahira. Haqqun, ashe za a rabu da wannan rayuwa a koma lahira? To liqa'uka, haduwa da kai, ma'ana haduwa da kai wa'ansu bangare ko kuwa duk wani makhluki sai ya je ya hadu da Allah. Eh? Kowa? Duk iliminsa? Duk kirkire-kirkirensa? Duk karfinsa? To ranar da za ka je ka hadu da Allah, da nukiliya za a tafi? Da mulki za a je? Liqa'uka haqqun, haduwa da kai gaskiya tabbas ba makawa. Duk wani makhluki sai ya je ya hadu da Allah, duk mulkin da yake, duk isansa, duk ikonsa, komai ne da shi. Rana ɗaya Allah zai hada baki ɗaya, kana duniya Allah ya baka mallaka hularka, motarka, gidanka, matarka, ita ma kowa Allah ya bashi mallaka. Allah ya mallaka ma gwargwadon abin da ya mallaka maka, saboda ka tafiyar da rayuwanka kafin ranar da za a zo a janye wannan mulkin baka mallaka komai, ba mai mallaka komai. Sai a ce limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, ba usba asba mai ko numfashi ba wanda zai. Sai Allah ce lillahi alwahid alqahhar, alyawma tujza kullu nafsin la tujza kullu nafsin, sai ce la zulma alyawm, la zulma alyawm, babu zalunci. Ashe kada kai zalunci ko kadan a cikin rayuwarka, wallahi ba za ka. Az-zulmu zulumatun yawm al-qiyamati. Walika'uka haqqun, waljannatu haqqun, wan-naru haqqun. Makoman bayi kenan ranar lahira. Aljanna ja'alana Allahu min ahliha, wan-nar a'azana Allahu min ahliha. Makoman bayi kenan, ko aljanna ko wuta,
a duniya kana da ikon ka zaban makanka abinda kake so yi sallah in kaga dama ka ce zan yi in kaga dama ka ce ba zan yi ba yi kaza ka ce in kaga dama ka ce zaka yi in kaga dama ka kaza kana da mulkin ka abinda kaga dama zaka yi amma ran da aka zo aka janye wannan ruhi shikenan kuma ka zama dan kallo kenan fa yana da iko ne yana kwance yana kallo ku na mishi wanka ku je ku yi mishi sallah in kafirai ne a dauke shi aje a jefar da shi ba shi da amfanin komai a duniya ma ba ranar lahira ne yake da abin da zai fada aikin ka shikenan zai tura ka ko aljanna ko wuta ba ka da zabi ka riga kai zabin ka a duniya ba ka da ikon da zaka ce na yadda ko bai yadda ba iko a'a tafiya al'amuran suke saboda an gama lissafi a duniya tunda aka haife ka tunda ka balaga mala'iku biyu ke aiki kanka da yamma wannan su zo su tafi da gobe wannan su zo duk ayyukan da kake suna rubutawa saboda in an zo ranar lahira shikenan a duniya ma Allah ya baka iko kana da tasarrufi da hannunka in ka ce ya dauko halal ya dauko ka ce ya dauko haramu ya dauko ya daka ya daka ya yanka ya yanka kafarka kana Allah ya baka iko akan kafarka tana ma biyayya je wajen ka za ta je je masallaci ta je da an waye gari ranar lahira sai Allah ya cire wannan iko baka da ikon su kuma al-yawma nahtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum wa tashhadu alaihim arjuluhum Allah ya janye wannan iko mulkin baka da shi a kansu kuma to ya ba ku ke yi ba a duniya an ba mu an hore mu yi ma biyayya in ka ce zaka tashi ba sai ka yi saki tsata ba sai kai bi sai ka tashi in zaka zauna sai ka daga kafa ka kan birki sai ka zauna in zaka duk abin da zaka yi Allah ya hore maka su yi ma biyayya wannan gabobi ranar lahira sai Allah ya janye ma'ana Allah na nuna ma wani abu da ke nuna akwai mulki ranar lahira Allah ya janye baka da shi ba kowane ne kai da hannayen da kafafun da komai ba za su yi ma biyayya ba kuma abinda ka sa su kai duniya shi za su je su fada ai ya ce mu je kaza yana kallon hanya masallaci ya ce mu je kaza yana kallon halal ya ce mu yi kaza yana kaza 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 ya ce mu yi kaza kuma ba ka da abinda za ka ce su suka yi su ka aika suka je suka yi to kuma suka yi ma shaida ka yi to da wa za ka yi jayayya wa liqa'uka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun mana akwai aljanna da wuta an halice su da ayyacin yanzu suna nan kowa zai je ne ya tarar da su wasa'atu haqqun ma ma'ana wasa'atu haqqun mawdi'ul liqa inda za a hadu liqa'uka haqqun aljannatu haqqun annaru haqqun ina za a yi sa'a ma ma'ana sa'a kiyama kenan tashin alkiyama kenan Dungon ku za a yi Kano za a yi Najeriya za a yi kasan Gambia za a yi kasan Amerika za a yi Ingila a'a as-sa'a lokaci ya kai duk wani abinda Allah halice shi dan adam da aljini har dabbobi za a zo a hadu waje daya kowa kuma yana jiran me Allah zai yi da shi bayan Allah ma na kwarai annaba da manzannai kuje ku cece mu ai yau Allah ya yi fushin da bai taba yi ba ni ma ta kaina nake ni Ibrahimu wallahi ta kaina nake na yi ƙarya so daya annabi Musa kai ne musan bani Isra'ila kai ne kai gwagwarmaya da darajar ka wajen Allah tana da yawa yace nan danki ba kibite guda daya ya mutu laifi na wannan in je gaban Allah kuma in je gani mai laifi boyewa yake ko shiga zuwa yake ya duna kansa ni ma ta kaina nake yau wane kaifa a yau ba gwaninta ni ma ta kaina nake a lokacin ko annabi Musa ko annabi Ibrahim ko annabi wane ko ba wanda ke tunanin dan safa ko matar safa yace ni ma yau ta kaina nake in na samu na tsira na kwaci kaina yau alhamdulillah bukata ta biya ba kowa ya je kwaci kansa a lokacin da yake cewa ta kaina nake ba baya da mata baya da ƴaƴa ba duniya ba shi da mata da ƴaƴa yace wallahi yau ta kaina nake mana ta wata nana Aisha tace ya manzo Allah ranar lahira ko za ku tuna da iyalanku manzo Allah ce wajeje dai akwai wuri dai wajeje kaza kaza ba wanda kowa ta kan shi yake kinga lokacin da za a yi kaza kinga lokacin da za a yi kaza kowa ta kan shi yake
haka kowa zai fito ya tsaya tsirara gaban Allah yace maza da mata yace eh yace kai tun mata yanzu za sai yace waye ya san me yake kusa da shi bishiya ce ko dutse ko menene ko ka eh waye ba shi kana cikin hayyacin ka zaka san mutum ke kusa da kai ba ka fita cikin hayyacin ka kai kana ina ruwanka da namiji ke kusa da kai ko mace ke kusa da kai manzon Allah kenan aka ce za ku tuna da iyalanku kuwa yace amma kin ga lokacin da za a bai da takarda ko za a yi mizani za a yi awo mahaifiyarka ita ce ta fitiye da daraja a kanka a duniya fiye da kowa ce kaiwa ne gashi a yi min awo tsora gram ɗaya tsora waya ɗaya ce mama Hajiya na baki ne ya zo lissafi ya kare min a gashi ɗa ya ce mamansa mama ke ce wata a duniya ke ka haife ni gashi a yi min lissafi awo tsora waya ɗaya in tsallaka ja a taimaka min na cire na baka ni ya karye min lissafi ya karye min ina zan je wa zai bani يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والامر يومئذ لله kada ka yaudaru da kowa duk wanda yazo ya yaudare ka kada ka yaudaru kace manzon Allah kadai Allah ya aika maka shi kuma zai tambaye ka to yaya za a yi shekara ka shekaru ana yi kuwa kai kokari Hajiya ka kiggyara mata abubuwa tana da haƙƙi mai girma a kanka tun kafin ta haike ta haife ka aka bata mata iman akida aka yaudare ta tana yi shikenan to yanzu kai ka zo kaga ga inda hanya take sai ka je kai kyauta Hajiya gashi kyauta ai Hajiya ga wannan gashi nan ga wata falalar Hajiya a rinka yin waɗannan sai ka kawo addu'o'in zikirin kada ka ce hisnul muslim ko ka ce kaza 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 a'a ga wata addu'a tana da falala daga manzon Allah take sai tana yi yau da gobe sai ga haskin zuciyar tana kara samun imani sai ai tafiya da suke ce to Hajiya wannan zakirke su wa'ancin duk ke rubu da su za ta karba ko ba za ta karba ba irin alkhairi akwai lokacin da mutum ba zai karbi abinka ba sai kai mishi alkhairi ka kawo kaza ka kawo kana da'awa da ruwa sai da'awa da dawa ko da'awa da dawa suke tafiya ko eh in ba haka ba zai tafi ba wallahi tallahi haka ku anfusakum wa ahlikum nara mata ka dama ai ka fi karfin ta tare kuke zaka yi fituwa fili ke amma Hajiya fa ya zaka yi da ita kuma ku anfusakum wa ahlikum nara akwai wacce kafi so kafi take daraja akan sama da Hajiya to kuma kafin ta haife ka ai nesa cikin abubuwan da ba daidai bane ba su da ma'ana ma ranar lahira an anji ba za a bukaci ma a gansu ba kuma shi ake yi kullu ya zaka yi kai kuma ka zo kaga inda gaskiya take to kaga aiki ya samu kake sai ka kara kyautata ma Hajiya in kana yi ka danka yawaita zaka samu matsayi a zuciyarta zaka samu karfi zaka samu matsayi a zuciyarta kana kyautata mata kana shigowa ai Hajiya ga wata ba ka da hujja fa wajen Allah ai kai ka girma ai sha'anin su na da wuya sha'aninka na da wuya tare ne ka haka girma fa zama a karantar da su shi yafi nakuda wuya wata yi nakuda ka taho ba wani yafi wuya to abu ai nisa riga ai nisa ya zauna a cikin zuciya ya yi za ka yi kuma ga abubuwan da suke kai ka gano ga daidai kuma kana yi to ina kamar mahaifiyarka Alhaji yana da zafi amma shi ma in ana da zafi sai ka yayyafa ruwa a kan zafi duk abu mai zafi aka yayyafa masa ruwa sanyi yake ba haka bane ba dama haka malamai suka ci ciki ku masu wa'azi gaskiya tana da daci fadarta kada ga gaskiya da daci kuma kai ka dauko ka maida ita dutse zaka gefa ma mutane kana gani to ai gaskiya na fada ai nasiha nayi a'a karamin aiki ne likita ba na likita likitoci sun fi ku dabara kenan likitoci ana ba mara lafiya magani ne don ya samu lafiya sai aka ga magani da daci ga mara lafiya kuma ga zazzabi ga radadi sai aka ce bar a dauke masa nauyin daya sai aka ce duk magani mai daci a maida shi capsule a sa shi a nade shi da leda ko da wani abu in ya shiga ciki ba za a ji dacin ba amma zai narke a samu lafiya suka ce kuma malamai masu karantarwa ko masu wa'azi ku maida abubuwan ya zama capsule ba komai za a faɗa ma mutane haka ba za su ɗauka ba
yana da wuya ba za su dauka ba abu ne mai wahala fi sabilillah ya to kama hana su dukar baki da ka toshe hanyar kenan mutun ya saba da abu shekara kaza ka zo ka ce idan ina yanzu yanzu za ku fahimci juna ba za ku fahimci juna ba to kuma a kyale shi ya ci gaba to ya zaka yi aiki kenan sai mai kafa Allah ya kasa Allah zai jarrabe ka Allah ya jarrabe ka kenan kai dai ka je makarantu ka je ji karatu ka ga inda gaskiya take to shikenan sai mai sai kai kada ka je ka shiga aljanna kamar hajjia aka ce qu anfusakum wa ahlikum nara da kake yaro karami mai take in baka je primary ba doko kan za ta dauka ta baka ta sa goro baki takalmi ka yace ta dauko slippers ta baka ita sana rafiya haka sai ka je ba ta saba shiga makaranta ba ta san alif balle ba amma da ita ake primary da ita ake secondary har kuka zo ka zo ka girma ka zama mutum ba gogor mai atai ba eh shekara nawa kai primary alhaji yana fita yana gama tafiya zai wake shirya ka wa zai shirya kai baka koko ka sha kaje kana dawowa ga tuwo kaje kana kaza in zaka takalmin ka ya tsike ta dauko ta ta baka koko nan in guda ɗaya ne shi ta baka ka sha ita ta sa goro baki haka ba haka bane ba eh a to tunda ba dadi shi kenan was yanayin fadar da yake to shi kenan abinda ba ku so shi ku fada sai mu daina was sa'atu haqqun as-sa'a wajen hadwa kenan ranar tashin alkiyama Allahumma ya Allah madaukakin sarki laka aslamtu kai na mika ma wuya na yadda da hukuncinka da shar'arka da addininka aslamtu na mika wuya ko wa bika amantu da kai kuma na imani na gaskata na mika wuya wa alayka tawakkaltu gare ka kuma kadai tawakkaltu alayka yahtalifu an alayka tawakkaltu usulubin larabawa kace na dogara gare ka kadai na dogara akwai bambanci ko da Hausa na dogara gare ka zaka ce da wane amma kai kadai na dogara gare ka in kuma ka zo kace da wane sai ce kai gwarance ba haka bane ba alayka tawakkaltu gare ka kadai na dogara kai ne na dogara gare ka akan mulki na a kasuwanci na a ilimi na a dukiyata a rayuwata gare ka kadai na dogara wa ilaika anabtu gare ka kuma nake komawa wa anibu ila rabbikum gare ka nake komawa ina jaddada tuba ina tasbihi ina bauta ta Allah madawaki ina bauta Allah madawaki sarki wa bika khasamtu to ai wa bima ataitani min alhujaj khasamtu da hujjojin da ka bani nake jayayya da mutane na nuna musu gaskiya ba da dabara ta ba ba da iko na ba ba da komai na ba da abinda ka haskaka min da haskenka nake ja da mutane husuma shine ka fada na fada kowa na so ya tabbatar da abin da yake fada da hujja to ina kake samu hujjojinka kai da kake mulki kana hawa kan mulki jayayya kake da mutane da me kake kafa hujja ina kake samu hujjojinka duk da cewa boko ake yi siyasar duniya yanzu ba ruwanta da addinin musulunci amma ai kai musulmi ne ba lalle ka fito ma mutane ka ce ku a'a sai ka duba a sakkwato kadai akwai diya'ut tawil diya'ul hukam diya'ul siyasat waye yisu Shehu Abdullahi Dan Fodiyo diya'ul hukam a cikin diya'ul hukam yayi bayani in aka samu ri'aya talakawa sun wawashe dukiyar gwamnati duniyar khilafa kasa ya za a yi da su diya'ul siyasat haske yana baka haske a cikin siyasa yadda zaka tafi da shi sai kai ka dauka ka ga yadda ya kamata a yi sai ka fito da shi da siffar da ba za su san kana fuskantar su bane duk wanda ya san za ka kawo siyasa islamiya sai ya ce a ture ka sai ya ce za ka kawo matsala sai kai ka tabbatar da cewa abin wannan shine gaskiya
amma ya zan yi to dabaraka din sai ta zo anan ya zan da magance abin ko kai da iyalanka ne a gida in ba da shari'a kake yi ba in ba da muhasama ba yadda za ba a taba zama mutum biyu aka samu fahimtar juna har abada ba da kai da matarka wata rana ana sabawa ko sabani din nan ko kai ke da gaskiya ko ita ke da gaskiya ba haka bane ba ko kai ke da gaskiya ko ita ke da gaskiya in dai kai ke da gaskiya aka ya tabbata sai ta zo ta yi me eh ta yi me tana tsaye tana tsaye ya take yi da durka sa kai hakuri kai hakuri na yi laifi randa matsalar wata tabbata kai ke da kuskure fa sai ai dariya sai ai dariya eh sai ai me saboda me saboda me to baya adalci muke baya adalci muke kuma sai kai adalci ka zauna lafiya abinda ake so ka sani shine rayuwar nan da kake gani fa Allah ne ya halicce ta ba kai ba fa duk abinda Allah ya ga dama ya hore maka shi ka sarrafa shi yadda ka ga dama duk abinda Allah bai hore maka shi ba wallahi zaka sha wahala ka ce zaka sarrafa shi tun daga matanka har ƴaƴanka har mutanen unguwar misali Allah ya hore mana ka kama saniya a din a kama rakumi don kusar da shi a cire shi a dauke shi a tace shi a ce tafiye tafiye rakumi ai ka gan shi kaman gida ko maciji dan kankani hakan ya shigo nan yanzu ya zai sauro guda daya da Allah bai hore maka ba a cikin dare sai ya hana ka bacci har gari ya waye ya mai da kai mahaukaci ka da ki fuskar ka ka da ki ko ina ka da ki bango ka ji ciwo ka da ki hance ka har gari ya waye gashi dan ka kai saboda Allah bai hore maka ba ba haka bane ba to haka matarka sai in Allah ya hore maka ita zaka ji dadin ta fa in Allah bai hore maka ba wallahi kowa ne ne kai baka isa ba to ba haka bane ba wannan ma bangaren ba dadi to musallar ka shi ke ta tafi an tuba ko ba tuba ba an canza an samu canji a ko wanda su an san su ne ai su sun shi wallahi tallahi rayuwar kenan adalci in ita tayi kuskure za ta roki gafara in kai kai kuskure fa manzo Allah yake da mai matarsa ya ake yace ke Aisha ina sanin kinki shayaji ko suna na baki son ya fita bakin ki muna lafiya mu tafi kitaba wa rabbi muhammad in kika shayaji wa rabbil ka'aba ina muhammad yake wa suna na baki son ya fita bakin ki eh ba za ku fahimci mahallu shahid ba a cikin nan akwai mahallu shahid ku ba ake ina sanin in kin shayaji ko in kin fushi in mukin baki fushi muna walwala da ki walwala ki wa rabbi muhammad amma yake shayaji wa rabbil ka'aba sunana ma baki sai fito bakin ki ina ma nan wannan magana an san abin da take ko ba sani ba amma tunda asarar ta ya baci an kama ta da shi ka'aba yafi muhammad ne eh aka ga inda ake in ta yi laifi za ta ce a yi hakuri ala ba da hakuri a yafe ni in kuma ka yi laifi kuma ka nuna girman kai ka sha kunu ka yi tsawa tsakanin kai da ita kuma ka ce wa lin rijali alaihinna daraja daraja aiki tsakanin alqiwama ar-rijalu qawwamuna ala nisa daraja ɗaya ce sai kai game da shi daraja 100 kai da ita ke rawai cikin gida ita ce rabin rayuwa kai mara rabin rayuwa mutum ya fadi ya mutu ita za ta yi kuka har gari ya waye ta sanar da mutane ta gyara abinda za ta gyara kuma ita ce bata isa ba a gida a wajenka don Allah Allah zai barka ji daɗin rayuwa
ko ba su gyara muke so ba yanzu za mu fara eh waɗanda suka wuce din mun fara kwatantawa fadar gaskiya da amana da me an fara ana kamantawa to tunda ba dadi sai ayi tafiya kenan wa ilaika hakamtu wa ilaika hakamtu ma ma'ana zuwa gare ka hakamtu ina ma'ana wa ilaika hakamtu eh a'a yadda da hukuncin da Allah ya zartar dukkan mu mun yadda ai amma muna aiki da shi eh in sabani ya faru tsakanin kai da ita a gida ilaika hakamtu kake ko ila nafsuka hakamta da me ake warwarewa da shari'ar Allah da hukuncin Allah hukuncin Allah ya ce kaza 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 komai dalla dalla kowa da abin nan din shi lokacin da ita ta laifi kai ne ke ita za ta ce wa ilaika hakamtu ya Allah Allah kace nayi mishi biyayya nayi mishi biyayya na bashi hakuri bata samu ilaika hakamtu ba ta samu kuma ta samu ba to kai kuma ran da abin ya bayyana kai ne baka da kai ke da laifin fa kai ne baka da gaskiya kai ne ke da laifi kuskuren fa ilaika da ilaika hakamtu ko ilaha waka hakamtu eh ya aka yi shuru da ga jami'ar durusul arabiya ko faghfir li ka gafarta min ma qaddamtu abinda na gabatar wa ma akhartu da abinda zai zo daga baya wa asrartu wa a'lantu da abinda nayi a boye da abinda nayi a bayyane anta ilahi kai ne abin bauta kai ne ke bautatawa anta ilahi wal ilahu huwal ma'budu bil haqq kai kadai nake bautatawa la ilaha illa anta ay la ma'buda haqqun illa anta abinda manzo Allah ke bude gare gashi gare da shi kenan ka tashi kai haka gani Allah zai samu albarka a ciki amma ya zamana abinda kake fada din ana aikatawa ne sai mun fara fa akan mu gyara na farawa ne a ina akan mu ko eh duk sanda ka dauko laifi sha ya fama shugabanni ai shugabanni ne kai ma shugaba ne a gidanka matarka da ƴaƴanka da me kake musu hukunci da son zuciyarka kake amma ka tilasta ta ita ta yi hukunci da shari'ar Allah kuma tafi maganar ka ta yi kai ka ki wannan maganar ka yi da son zuciyarka kai da ita wace riba eh ita ta ci riba rauni ya yi mata amfani a nan kai kuma ƙarfi ya cutar da shi ko to azan Allah min zalim ala wa haddathani an malikin an abdullahi bin jabir bin atik annahu qala جاءنا عبد الله بن عمر في بني معاوية وهي قرية من قرى الأنصار يجي عبد الله بن عمر يذوب لنا ولا قوي فقال يجي هل تدرون أين صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في مسجدكم هذا كوكون سان عند منزل الله صلى الله عليه وسلم مسلاتي ناكو تو دا باسو وجن دد تشوا مسلاتي سو ني اما باسو وجن بسو غني با يا زاسو سني فقلت له نعم سي مكا تي اي واشرت له الى ناحيه منه فقال لي سنه نن سن سني اند منزو الله سي مكا تي اي من سن اند منزو الله صلى الله سي مكا نونا مشي وجه واشرت له الى ناحيه منه سي مكا تي كاغا تن منزو الله صلى الله فقال لي سي منزو الله تي هل تدري ما الثلاث التي دعا بهن فيه kun san abu uku da manzo Allah ya roka a inda yaje sallah din nan a masallacin ku qultu na'am kuka ce eh mun sani fa qala fa akhbirni bihinna to ka fada mini su wayannan abubuwa guda uku da manzo Allah ya roki Allah a masallacin ku fada mini su fa qultu sai na ce manzo Allah ya roki Allah guda abu uku Allah ya bashi biyu yace ɗaya bazan bayar ba
akwai wanda ya isa ya ce dan me za a ce dan me قلت دعا بالله يظهر عليهم عدوا من غيرهم يجي فرقو منزو الله ياروكي الله كذا الله يدورا مسو مكيا ابو كانغا با با cikin su ba mana kafirai wadansu daban su zo su ci su yaki su kaggama da su baki daya Allah ya karbi wannan addu'a wala yuhlikahum bisinin manzo Allah ya roki Allah Allah kada ka halakar da al'ummata da qahad fari da yunwa da talau da wahalhalu baki daya su a rasa ba wanda zai bada sadaka ba wanda zai taimaka ba wanda zai bada abinci ba wanda zai taimaka ba wanda zai bada bashi da ranci ba wanda an shiga wani hali duk wanda zai baka rance ban ka je gudun ka yake shi ma ba shi da shi shi ma yana faman nashi ne yace manzo Allah ya roki Allah kada Allah ya dora ma al'ummarsa baki ɗaya su talauce kowa ya zama gashi an yi fari ba abinci ba komai ba ruwa ba komai kowa ya shiga cikin wahala fa a'tani huma yace manzo Allah ce sai Allah ya bani wa'annan guda biyu kada Allah ya dora min abokan gaba daga kafirai zuwa su yi mana kisan kare dangi kuma kada Allah ya sa al'ummata ta kwana cikin yunwa da fari da kamfa da talauci da menene da menene baki daya a rasa wanda zai motsi Allah ya bani wa'annan duka Allah ba zai min wa'annan ba to wanne Allah manzo Allah ya roka wada'a bi Allah yaj'ala ba'asahum bainahum famuni'aha ya Allah ina rokonka kada ka sa fitinan su tsakanin su fitina tsakanin su Allah ya ce ba za a baka wannan ba shi kala sai Abdullahi ibn Umar ya ce sadaqta kala Abdullahi ibn Umar Abdullahi ibn Umar da aka faɗa mishi wannan me yayi istinbatu Allah manzo Allah ya roki Allah madaukakin sarki kada ya sallar kada ya dora musu makiyan gaba kafirai su zo su halaka su baki daya Allah ya ce na baka ya Allah na rokan ma al'ummata kada a jarrabe su da kamfa da talauci da komai ba abinci ba Allah ya ce an baka to ya Allah ina rokonka Allah ka ba su lafiya da zama lafiya kada su samu fitina tsakanin su Allah ya ce ba zan baka wannan ba to me Abdullahi ibn Umar ya fada game da wannan fa qala Abdullahi ibn Umar falan yazal alharj ila yawm alqiyama yace akan haka ba za a rasa alharj wal maraj alharj kashi kashi da zubar da jini yace har ana da kasa sai an samu wannan sai dai mutum yayi ta addu'a yana roƙon Allah Allah ya kiyaye ko eh kai kokari kana ta roƙon Allah sai har Allah ya zo kawo sakin al'amura قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم أنه كان يقول يجي زيد بن أسلم يجي ما من داء يدعو وانا حديث شيني شكرا جاكوان شكرا جاكوان جاكوان تي دوان من الدعاء إن يروك الله إلا كان بين إهدا ثلاث دوسا أنك روك الله كان سكان الأيان أبو إما أن يستجاب لك كو أكرب الدعاء كأباك أبندك كيسو wa imma an yudakhara lahu ko a karbi addu'anka a ajiye maka ranan tashin alkiyama akwai matsala zaka hadu da ita wannan addu'a sai a ajiye ita zata kare maka wannan matsalar da zaka hadu da ita wa imma an yukaffara anhu min sayyi'atihi ko ko kai kana son ka samu kudi ko mulki akwai laifuffuka sun yawa duk inda aka yi ba za ka tsira ba to sai Allah ya dauki wannan addu'a ya karba sai ya dauki abinda kake so din nan ba zai baka ba sai ya kankare ma zunubanka ko ko ya ajiye ma yayi ma ajiya ranar lahira akwai matsala da za ka hadu da ita Allah ya kiyaye Allah ya sani to sai ya dauki wannan addu'a ya kare maka wancan matsala da fitina din akwai gacin da yafi haka اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من اديت تبارك ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم